akwai shehu dahir budai ba a talmisani da shehu dahir bin abdul qadir al-qundusi da shehu dahir bin bu nallata al-agawadi da shehu dahir bin al-aqrari at-tijani da shehu dahib az-zahab at-talmisani akwai shehu dahib bin muhammad al-bushihi akwai shehu dahib az-sufyani al-fasi dahib az-sufyani kenan rigirigi ka san tarihin shi ko shehu dahib az-sufyani shi ma dan fas ne amma sai ka san harkar mutanen anguwa akwai surutu shi ma sharifi ne kuma malami ne dan malami kuma shi tijjani sharifi ne shehi dan shehi to sai wanda yake ganin shi dai basu bayani ya me zai je yi wajen shehi tijjani ne mina ganin na ganka mai bari ya fita sai dai basu bayani sharifi ne kuma shi ma shehi ne zai ganin me zai je a wajen